'Yan mata masu rawa da ɗuwawu a TikTok su ne suke janyo lalacewar tarbiyyar yaran Hausawa, cewar malamin. Za mu so ku watsa labarin nan domin ya je kunnen mutane da yawa, saboda su san halin da ake ciki game da lalatar da wannan shafin ya janyo wa yaran Hausawa na TikTok. Sannan za mu so ku ajiye mana ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan bidiyon. Kafin mu shiga daga ciki, 'yan uwa muna roƙonku ku kalla wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Sannan muna roƙonku ku danna mana like, domin hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin labarai kai tsaye a kullum. Daga ƙarshe ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Sai mu shiga daga cikin bidiyon. A wata doguwar bidiyo da muka ci karo da ita a shafin Instagram na wani wa'azin malami da yake bayani akan lalatar da 'yan mata suke a TikTok, musamman yaran Hausawa. Shafin TikTok wani shafi ne na sadarwa wanda yake ɗauke da salo kamar sauran shafukan sadarwa irin su Facebook, Instagram da Twitter. Sai dai bullar shafin TikTok ya zo wa da yaran Hausawa wasu halaye ko kuma mu ce musifa, yadda badakalar da ake a shafin TikTok ta fita Facebook da sauran kafafen sadarwa. A cikin bidiyon malamin ya yi bayani akan matan da suke juya mazaunansu. Sannan ya ƙara da cewa kamar yadda yake magana a cikin bidiyon, malamin ya yi bayani akan matan da suke juya mazaunansu wajen tayar da hankalin masu kallo. Kuma sai ka samu a cikin wannan badakalar akwai yaran Hausawa wanda mahaifinsu ko kuma mahaifinsu ba su san suna aikata wannan mummunar al'amari ba. Ga bidiyon nan za mu ɗora muku, ga duk mai so sai ku danna subscribe. Sannan za mu so ku watsa labarin nan domin ya je kunnen mutane da yawa, saboda su san halin da ake ciki game da lalatar da wannan shafin ya janyo wa yaran Hausawa a TikTok. Sannan za mu so ku aje mana ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan wannan bidiyo. Ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Daga ƙarshe ku danna mana like. Mun gode.